Digirgir. Wannan shi ne certificate ɗinka na kammala wannan karatu da kai. Yau bismillah. Yawwa. Bai gomin wannan. Kai kuma ga naka. Kai a ɓangaren ba da ruwa duk duniya yanzu ko ina za ka iya zuwa ka ba shugabanni ko professors ko daktoci ruwa. Ka gane shi ake kira Rambo Award. Wai bakin titi sai Rambo Award watan bakan giza ke. Kuma kansa dama zai tulu zai iya zama a kan. Wannan certificate ya haka kuma Safi certificate din da aka baka ne ga kaya ka zuba academical gown. Saboda haka yanzu wannan takardu da na bako shi ake kira certificate, lambar yabo, lambar karramawa, lambar girmamawa, lambar darajawa. Yanzu a matsayinku kuna da matsayi na doctors domin ko kun wuce mai digiri ko digirgir ne da ku. Iyayen masu digiri kenan, digirgir za ku iya koyar da mai digiri. Yanzu me za a rinka mu ya sunan mu kenan. Ku yanzu doctors ne ku. Doctor. Tunda digirgir ne da ku kun zama doctors. Daga doctors kuma bayan mun dire din mama he da muka ku digirgir yanzu da mun ga asibiti, kowane asibiti ne mu shiga mai allura za ku iya yin aiki a ko ina yanzu a duniya. Za mu iya maka allura, za mu iya fede mutum mu fede shi mu masa gyara. Karanta in ka zama ta ka zama wannan shi dakta, in aka ce dakta ya kunshi komai zaka iya, komai zaka iya bar ruwan fulawa, zaka iya gadi duka duk za ku iya. To ai sai da ilimi ake gadi. Gaskiya. Yanzu fa duniya ta sauya. In ba ka da ilimi ba za a dauke ka ba. Professor sai ya ga mutum da karas a kansa. In ka nemi takardun sai ga digiri ne da shi. To ku digirgir ne da ku. To waje mai karas. Yawwa. Saboda haka za ku tashi mai rantsuwa. Yawwa. Ta zamani. To ashhadu an la ilaha ba sallah fa zami ba. Wannan kalma ba a daukar ta a katsar da a tsaye da mutum sai ya kai ƙarshe. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba za a hana ka ambatan Allah ba. Madalla. Yawwa na sallame ku. To Allah ya taimaka. To madalla. Yanzu duk abin da magana ma akan wanda ya ci mutuncin mu za mu iya zuwa mu ci mutuncin sa. Za ku iya ramawa. Me tambayar ka ne kai? Me tambayar ka? Nace yanzu shikenan dakta, wannan abun da mun sa kaya mun an kai kwali, yanzu ba za mu iya debo addini kuma mu sai za mu yi aiki da shi ba. Ai shi addinin Allah da Annabi ai da ba yake. Ba a haɗa shi da na boko. Kwarai kuwa. Shi wannan da yanzu nan na boko ne, abinda muka karanta mun karanci girman kai da zuba tsiya. To yanzu boko kenan. Yanzu ka koyi boko, ka koyi kuma girman kai. Da shi ne boko. To abin haramun ne. Ka taba ganin abin haramun ne, in dai haka ne. Ba haram. To ai ba girman kai abinci ba. Gaskiya ne. An hana ka